kiransa za ka yi ku zauna, wai wani me yasa kuke abota da shi, ya gaya maka asbab din fatawa. Kai kake amfanuwa da abotar ko shi yake amfanuwa? Me ka gani a gurinsa wanda ya burge ka haka ja shi a jiki? So ka yi wa yaro wani abin da zai ta kama kame, in ya kasa kawo a to ni kaga ni ina yaro ba haka nake abota ba, ina abota da wanda za mu karar da juna ne ko wanda ni zan karu. Amma kai abota da duk waɗanda suke gabaki ɗaya da kai suka jingina, to kai ba za ka ci gaba, kuma shi ke kama su hasada su yawa a ƙarƙashin ka. Yau da yadda ake samun kufu'i a wajen aure, haka ake samun kufu'i a wajen abota. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.